وشو يقول لك؟
wannan ita wannan ga wannan ga huri ga tsafta wannan din eh amma abu daya matsalata eh garaya kamar da garaya garaya dan garaya to ba da taji an ce dongon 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 Allah ita ne tsafta da mai ce mun garaya filin garaya yanda ta fito a cikin buhu sai an bayyana kuma cikin buhu wato a ga ni kwana zai a ga wata za a fito ne ke da buhu ga mun da zai amfani kwai kuwa ita mun ciki ne ga sai ga da ita ta auren fa mutum ya dace a yau ta bisa mun da ran magana chat da ita da wani dai ga mun abu ne eh amma ta ci mata bika eh dan mun ana tare ya bar ta an sauke wa eh an jiye mata ko shi wallahi a haka na ne fuskanci wannan da jama'a ne gaba ɗaya matan da kake da kake da kawo tallan su babu ta arziki a ciki sai mun fada ne maka ga bisu ne ya ishe ni babu ta arziki ko ko ka samu ta arziki ya ga ne da ka aure mata kuma a dinka kawo maka ko an sa an sa an sa ranta to kabi ga ura biyar ka ura eh kai amma din ne da kuma ta ba ne wani kashin ne wani kashin ne wani kashin nan ya san ya ce wai ka aure maka ne wani da shi yana da magani ko yana da magani ko yana da wani da wani da magani wani da shi san ka san shan ruwa da kare ruwa da irin ruwa da irin ra'ayi to yana da kuma da magana da wannan Allah an samu wayan su na arziki dan Allah ka shiga ne duk wanda ba wanda zai shiga ba wanda zai shiga aka koru in an samu na arziki ainin magana an gama eh amma dan wannan dai kan ba magana kiya ba wanda zai shiga ba magana insha Allah kike ubun mijinta sai mi gice wata to mun da zaka mai gizami ba da rage bane shi aure a ka ji ne sullai kai ne ga kai ga mu kai ka ana ko shi ko shi ne ba ku ba ka zo ka ka maki ne ko ai nan mun da ne